labari da dumudumunsa. Shahararriyar wannan mai yin bidiyon batsan da kuka sani wato Muneerat Abdussallam ta bayyana fitatta daga musulunci yanzu nan kamar yadda za ku gani, inda ta sanar da wannan abun a shafinta kamar haka. Kamar yadda kuke gani da turanci ta yi rubutun inda Muneerat Abdussallam inda ta ce daga yau tana mai sanar da mutane cewar ba kara ƙara alakanta kanta da addinin musulunci, inda ta ce tsawon shekaru 2 da ta musulunta bata samu komai ba banda irin abubuwan da aka yi mata na barazanar kisa da kuma musgunawa da kuma kiran suna na cin mutunci, inda ta ce ba a karɓe ta da karɓa mai kyau ba, ba a so ta ba a matsayinta na marainiya kuma a matsayinta na yarinya karama, inda ta tashi a cikin society wato unguwa wadda take ta wahala. Abinda take so kawai shine a karɓe ta a kyautata mata, amma bata samu hakan ba, inda ta ce ita yanzu ta gaji da wannan addini na musulunci, inda ta ce imaninta yana wajen Allah subhanahu wata'ala kawai shine. Yanzu idan kuka so za ku iya kashe ni, amma ni na gaji da irin waɗannan abubuwa. Abinda ta faɗa kenan da harshen turanci. Babu shakka kamar yadda ta sanar wannan akwai wannan shahararren mai falsafa akan abubuwan da suka shafi al'amuran yau da kullum kamar yadda kuka sani wato Dr. Salafi, inda ya yi mata caccaka da raddi akan wannan maganganu nata kamar yadda kuka gani haka a shafinsa shi ma ya sanar, inda Dr. Salafin ya ce karuwa ta fice daga addinin musulunci. Shahararriyar karuwan ƙarshen zamani ƙazama Muneerat Abdussallam ta bayyana ficewarta daga cikin addininmu na musulunci. Ta ce dalilin ficewarta daga musulunci shine wai tun bayan shekara 2 da suka gabata da dawowa cikin addinin musulunci babu abin da musulunci ya ƙara mata face tsangwama da kuma barazanar kisa. Jama'a, wannan ƙazamar karuwa ƙarya take yi wa musulunci, ba wannan ne dalilin ficewarta daga musulunci ba. Zunzurutun iskancin da take so ta yi, amma tana ganin rigar musulunci da ta sanya zai iya haddasa mata ƙalubale, shi yasa ta cire wannan riga. Yanzu haka tana da wani tsari da take so ta fara na ɗaukar shirin fim ɗin batsa da zina a fili ta hanyar fitar da bidiyo. Ta buɗe group a Telegram don ta fara wannan ta'asar. Ta ce duk mai son ya shiga cikin group ɗin sai ya biya naira 20,000. Don haka Blue Film za ta fara yi, shi yasa ta ga ficewa daga addinin musulunci zai fi taimaka mata. Da shari'ar musulunci ake hukuncin ridda a musulunci kisa ne, amma tunda ba shari'a ake yi ba tana da 'yancin ta yi kafircinta, amma ku jira ku ga yadda Allah zai yi da ita ba da jimawa ba. Ya Allah ka tarwatsa al'amarin wannan ƙazamar karuwa. Babu shakka kamar yadda kuka ji abinda Dr. Salafi ya faɗa, babu shakka wannan ficewa daga addini da Muneerat Abdussallam ta yi, kamar yadda kuka sani ta shahara wajen yada bidiyon batsa da kuma hotuna waɗanda ba su dace ba. Kamar yadda kuka sani dai wannan babu wani abu da take yi illa ta jawa musulunci zagi ma a mazauninta na musulma. Babu shakka wannan fitata ta daga musulunci wasu suna ganin cewar ai ba wani abu ta rage musulunci ba, domin dama can zagi take jawa addinin musulunci, tunda duk da tana cikinsa abubuwan da take yi wanda bai kamata ba fasa yin su tai ba. Saboda haka wasu suke ganin cewar kamar yadda Dr. Salafi yayi wannan magana ta cewar fitar nata daga musulunci yana ɗaya daga cikin wasu tsare-tsare na zuciyarta da take so ta gudanar, wanda musulunci ba zai bata wannan dama ba har sai ta fita daga cikin musuluncin. Kamar yadda kuka sani dai wannan Muneerat Abdussallam wannan tsare-tsare da
wannan datta As-Salafi yayi magana a kansu babu shakka ba ƙarya a ciki, domin kuwa tana dab da farawa, ko mu ce kamar yadda ta sanar da wannan group din nata za ta fara waɗannan abubuwa. Shi ya sanya ba za ta iya yin wannan abu ba face sai ta bar musulunci. Babu shakka duk wanda ya yi ridda a musulunci mun sani hukuncinsa kisa ne, amma kuma da ke ba a Najeriya ba a da wannan tsari, ko mu ce ba a bin tsarin addinin musulunci, ana bin tsarin constitution ne, da haka ba za a kashe ta ba. Amma babu shakka Allah yana kallanta, duk da dai ba a bin wannan tsari za mu gajira, dole ne Allah zai nuna mata ta akan wannan abubuwa da ta ɗauko na tsari nata. Babu shakka dukkan wanda ya san Muneerat Abdussallam ya santa da irin abubuwa waɗanda ba su dace ba. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya an samu wasu daga cikin shahararrun waɗanda suka iya hakin, wanda suka gaji da irin abubuwan da take yadawa wanda bai kamata ba, wanda suka yi hakin ɗin wannan akawun nata na Facebook inda take yada waɗannan abubuwa nata na baɗala, inda suka yi postin ɗin wasu hotuna nata waɗanda ta yi su a ɓoye, bata fito da su ba, bata bayyana su ba, inda ta ringa kuka tana faɗin cewar an yi hakin ɗin Facebook ɗinta, an fitar da hotunan da bai kamata ba, da waɗancan hotunan da kuma waɗanda take yi da kuma irin bidiyon da take ba su da wani bambanci. Ita da kankin kanta za ta iya bayyana su ba ma tare da sai an yi hakin ba. To yanzu dai a takaice Muneerat Abdussallam duk inda aka ganta ba musulma bace ba, kamar yadda ta barranta kanta daga musulunci, ta ce ta fita, ba ta da wani abu da ya danganci musulunci, yanzu sabgoginta za ta fara na rayuwa. Ya'yan uwa a kiyaye dukkan wani sharaɗi, dukkan wasu abubuwa da wannan mata za ta yi, ya kamata daga yau kowa ya sani cewar ba musulma bace ba, don kar wani ya ɗauka ya ringa cewa tana mazaunin musulma ya ce zai yi mata wa'azi akan abin da take. To daga yau jama'a ya kamata ku sani cewar ta barranta kanta daga musulunci, ta bar musulunci, don haka daga yau ba ma Muneerat Abdussallam sunanta ba, sai ku jira ku ji irin sunan kuma da za ta sanya wa kanta, ko da shi din za ta ci gaba da amfani, amma dai ba musulma bace ba daga yau. Shin mai sauraron mu, menene ra'ayinka dangane da wannan batu da muka kawo maka na fita daga musulunci da wannan shahararriyar wadda take posting din bidiyo na batsa da dai sauransu a shafukanta, wadda take kiran kanta musulma da amma yanzu ta fita daga musulunci? Shin wanne irin addu'a za ka yi mata dangane da irin wannan ta'asa da ta aikata, tunda ba a shari'ar musulunci ake ba yanzu? Shin menene ra'ayinka dangane da wannan abu? Shin me za ka faɗa akan wannan batu namu? Ku ci gaba da sauraron wannan tasha ta mai kawo muku zazzafan labarurruka da dumudumin su. Ku dangwala mana alamar subscribing, sannan ku danna ƙararrawa, domin haka ne zai ba ku damar samun bidiyoyinmu a koyaushe.